kika yi kira na yanzu fadar ki in zauna na wara gare ki na yi rubutun da za ki rike shi ki nuna na wara akwai salo gare ni da ke sa masoya su zauna na wara akwai dubin kalami amma sai kin bani dama irera nawara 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 ke ce buri nawara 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 ke ce zaɓi na nawara ke ce zaɓi na nawara ke ce buri nawara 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 ke ce zaɓi na